Assalamu alaikum mutanena, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya wuni lafiya. Yau insha Allah zamu nuna muku ko in ce zan nuna muku yadda za ku yi wannan pliers ɗin ta Pepsi, kamar yadda tun a farko mun yi introduction na Pixel lab yadda ake aiki da ita, na nunnuna muku tips da dama na Pixel lab. Insha Allah yanzu zamu fara aiki, wannan plier da kuke gani a gaban screen ɗina insha Allah zamu yi ta ne, kuma za ku san yadda za ku fara yin ta, har ku san yadda za ku fara samun kuɗi da ainihin graphic designing a cikin wa'innan videos ɗin da muke yi a wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka idan baka yi subscribing ba, ina mai baka shawarar ka yi subscribing a wannan YouTube channel ɗin, sannan ka dinga danna mana alamar ƙararrawa duk lokacin da muka ɗaura sabuwar video. Mu je mu fara wannan aiki a cikin bidiyon nan kai tsaye. Da farko idan muka shigo cikin Pixel lab ɗinmu, za mu fara graphic ɗinmu kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu fara aikinmu yanzu kamar haka, yawwa, muka zo za mu fara adjusting wannan, in muka zo wannan za mu ɗan ƙara mishi baƙi, in muka sa mishi haka sai mu zo nan mu jawo shi daga nan haka, sai mu yi haka, in muka yi haka, in mun sa haka sai mu zo mu danna nan wurin sai mu kulle shi. Mun kulle sai mu zo mu danna nan kamar yadda duk na yi muku bayani a kansu, sai mu kulle. Idan muka kulle sai mu zo nan, sorry ba nan ba, nan wurin nan, sai mu yi adding sticker, wannan sticker za mu yi adding, already ko cikin irin wacce Pixel lab akwai ta, muka yi adding ɗinta za mu bar ta kamar haka. Bari mu gani ta shiga tsakiya, yawwa tana tsakiya. Wannan ni abun nan ɗina ne, idea ta ce nake yi, kar ya zamana kana bibiya ta, kuma yanzu ka ga kai ma za ka iya zuwa ka yi irin taka kai ma yadda ka tsara, za ka iya zuwa kai ma ka yi taka. Ni kawai ina nuna muku ne saboda ku san irin yadda za ku fara yi. Za mu yi aiki da wannan, ga abin nan mun ɗauko na Pepsi ɗin, insha Allah. In muka yi haka, yawwa haka ya yi, shi ma za mu kulle shi. Idan muka kulle shi za mu koma cikin inda za mu yi adding text, yanzu text ne ya rage mu yi adding. In muka zo wurin text, ba wani wuya ne da shi ba, kuna gani dai kamar yadda gashi nan shi ne nake yi a gabanku. Za mu zo nan mu yi adding text, kamar yadda kuke gani gashi nan a gabanku, yawwa sai mu yi abin nan nashi, in muka yi abin nan nashi sai mu zo mu yi adding text, sai mu sa Pepsi gashi nan ya fito, sai mu ƙara mishi girma. Nan wurin ban gwada muku shi ba, nan inda ake ƙara girma ne, sai ka danna, za mu je mu yi changing abin nan font, za mu zo mu yi adding font, zan adding wannan, na yi adding wannan, zan ƙara mishi girma. Bari in sa size, ina size ɗin yake? Zan sa size, nan kun ga size ake sawa, zan sa shi 130, sorry. Yawwa ya shiga 130. Za mu zo wannan za mu mayar da ita bayan shi, kamar yadda kuke gani, za mu mayar da ita a baya kamar haka, yawwa za ku danne nan wurin sai ku yi haka, ya koma bayan shi. Kuna gani wannan abin nan ya yi girma da yawa, saboda haka za mu ƙara size ɗin, na sa shi ya yi tsayi da yawa, amma za mu ƙara size ɗin. Za mu zo mu ƙara size ɗin, bari mu kai shi 140 mu gani, ko bari mu bar shi 150.
150 bari mu barshi 150 mu gani. 150 kuma yayi yawa bari mu barshi 140 ɗin dai. 140 yawwa. Muka barshi 140 ɗin nan yawwa kamar haka. So yawwa. Yawwa kamar yadda kuke gani nan sai yawwa sai mu zo muyi copy kamar yadda na riga na nuna muku yadda ake copy. Za mu zo muyi copy ɗin Pepsi ɗin nan, in muka yi copy ɗin shi sai mu zo mu koma sa shi baya, in muka sa shi baya sai mu zo mu ɗauki, bari mu kulle wa'innan da muka yi, yawwa in muka kulle sai mu koma daga nan yawwa sai mu je wurin adding text sai mu sa drink, shi nan ya fito drink sai muyi adjusting. So drink ɗin za mu ƙara adjusting ɗin shi kamar haka da kuke gani, shi kuma za mu rage mishi abin nan, za mu maishe shi ko 134 bari mu barshi 4 ɗin 134 shi kuma ya girma 130 is okay. Muka barshi haka shikenan mun kammala graphic designing ɗin mu. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun kammala ta. Insha Allah wannan shi ne yadda za ku yi ta, kamar yadda ga nan gurin za ku danna ku yi saving idan za ku yi saving. Nan na riga na gaya muku save as a project, idan kana son ka yi adding ɗin shi a project ne da ka zo kawai za ka zo ka koma editing ne idan kana so. Nan kuma in ka yi saving ka riga ka yi saving ɗin shi already cikin gallery ka, duk randa kake so za ka koma ɗauko shi. So shi ne. Allah ya sa mu dace sai wannan lokaci.